Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. 'Yan matan Kannywood bara na baku qualities na Aisha Humaira wanda su kaɗai ne za su iya zama dalilin da ya sa Rarara ya aure ta. Wanda komai son da yake mata idan da bata da waɗannan qualities ɗin ba zai aure ta ba. Ina son wannan ya zama darasi gare ku 'yan matan Kannywood da kuma 'yan mata masu planin shiga harkar fim ɗin Kannywood. Aisha Humaira za ka iya sa ta a ciki ko kuma wadda tafi kowa kamun kai a duk cikin 'yan matan Kannywood tana da tsananin kamun kai. Tana kare mutuncinta a matsayinta na Bahaushiya kuma Musulma. Na biyu, ba ta shiga tsiraici. Aisha Humaira kowa ya mata shaidar cewa tana kyautata shigarta, ba ta shigar da take bayyana siffar jikinta. Na uku, Aisha Humaira ba ta yawon banza, zaman hotel da hook off. Abin da ya sa na mata wannan shaidar, duk da ba mu taɓa haɗuwa da ita ba, na tabbata Rarara ya fi kowa sanin movement ɗinta, saboda almost duk inda za su je, da alama tare suke zuwa. To da ya san tana yi kuma na tabbata ba zai aure ta ba. Na hudu, tana da amana da sirri. Ni dai tun da na fara ganin ta a cikin tim ɗin Rarara na santa, ban taɓa ganin ta a cikin wani tim ɗin ba, ko ban taɓa jin wata ɓaraka ko sun yi faɗa ta fito ta bayyana wa duniya sirrinsa ba, ko da kuwa na kasuwanci ne ta bayyana wa duniya ba. Wanda wannan is very common a cikin Kannywood, a yi faɗa da mutum a fito ana tonan siriri, ana tona masa asiri, bayan kuma da aminan juna ne. Na biyar, ba ta fitowa tana maganganun banza a social media ko batsa, strictly business kawai. Kuma ko a cikin interview show da wahala ka ji ta yi wata maganar da bata dace ba, tana sanin me ya dace ta faɗa. Na shida, ta san darajar mutane. Dalilina na faɗin haka shine, duk yadda ake zagin Rarara ba za ka ji an haɗa da ita an zaga ba. Ko duk abokan kasuwancin Rararan da suka dinga samun matsala a tsakaninsu, ba ka ji suna fitowa suna ƙorafi akan Aisha Humaira a social media, ba za ka ji sun ce ga abin da ta yi ba. Darasi, idan ana sa mata 5 a cikin Kannywood wanda suka fi kowa samun kuɗi da ɗaukaka, to tabbas za ka sa Aisha Humaira a cikin mutane 5 ɗin nan. Duk da ba ta saɓa tarbiyyarta ta addinin Musulunci da al'ada, amma duk ta samu abin da take buƙata, kuma gashi ta yi aure kuma ana yabanta. Ya ki 'yar uwa 'yar fim ko 'yar TikTok, ke ma za ki iya samun ɗaukaka ba tare da kin yi zubar da mutuncinki ba, ko kin zubar da al'adarki ba. Allah ya samu dace. Ina 'yan gulma, ina masharranta, ina munafukai, ina masu shaidan zur, ko kuma wani ya ji labari ya je ya ɗorar. Ina masu zama su ce wance ta yi kaza, wani ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma bacin duk ba su gani ba, ba su ji ba. Ina waɗanda suka zage ni ban sani ba, ina waɗanda suka zage ni na sani, ina magulmata masu kaiwa da kawowa, masu cewa a Aisha Humaira ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Duk wanda ya zage ni a bayan idona, da duk wanda ya zage ni a gaban wani, kamar misali ka je kana cewa ai Humaira ta yi kaza, nan kuma alhalin kila ma baka ma sani ba, to ina mai muku albishir da cewar wallahi dukan ku na yafe muku. Dan Allah ubangiji ya gafarta mana kurakuran mu, kuma Allah ya shirye da mu shiri na addinin musulunci. Allah ubangiji ya dora mu kan bisa hanya madaidaiciya. Wallahi duk wanda ya san yayi wani abu, ko ya zage ni ban sani ba, ko ya je ya gulma na wani abu, ko ya min wani sharrin, ko ya min wani kazafi, ko ya faɗi wani abin da ba shi da tabbas a kaina, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yafe muku duniya wa lahira. Allah ya yafe mana baki daya. Allah kuma ya sa mu aljanna firdausi madaukakiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina 'yan gulma, ina masharranta, ina munafukai, ina masu shaidan zur, ko kuma wani ya ji labari ya je ya ɗorar. Ina masu zama su ce wance ta yi kaza, wani ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma bacin duk ba su gani ba, ba su ji ba. Ina waɗanda suka zage ni ban sani ba, ina waɗanda suka zage ni na sani, ina magulmata masu kaiwa da kawowa, masu cewa a Aisha Humaira ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Duk wanda ya zage ni a bayan idona, da duk wanda ya zage ni a gaban wani, kamar misali ka je kana cewa ai Humaira ta yi kaza, nan kuma alhalin kila ma baka ma sani ba, to ina mai muku albishir da cewar wallahi dukan ku na yafe muku. Dan Allah ubangiji ya gafarta mana kurakuran mu, kuma Allah ya shirye da mu shiri na addinin musulunci. Allah ubangiji ya dora mu kan bisa hanya madaidaiciya. Wallahi duk wanda ya san yayi wani abu,
ko ya zage ni ban sani ba, ko ya je ya gulma na wani abu, ko ya min wani sharrin, ko ya min wani kazafi, ko ya faɗi wani abin da ba shi da tabbas a kaina, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yafe muku duniya wa lahira. Allah ya yafe mana baki daya. Allah kuma ya sada mu aljanna firdausi madaukakiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wai na ce ba batun Ramadan basket din nan da ake ta yi, ku zo in ba ku shawara akai yan mata. Na ji ana ta ce ku ce wai samari suna guduwa saboda Ramadan basket, ko kuma saurayi ya ce bari ya faɗa da budurwarsa saboda Ramadan basket sai bayan sallah ya dawo a shirya. To my sisters, ina da shawara guda ɗaya. Why not mu zo yanzu mu juya, reshe ya juya da mujiya. Idan har kina da hali, kina da iko, ba za ki takura kanki ba, ke ki hada Ramadan basket din ki kira shi ki basa, mu gani shin ba kunya ba tsoron Allah zai karba ko ba zai karba ba. Idan har za ki iya hada masa saurayi Ramadan basket ki bashi, in har kina da hali ki danna mana daya. Idan kuma kin san cewa ko da kuɗi za su kashe ki, ba za ki iya bashi ba, ki danna mana biyu. My brother, idan har ka san cewa in budurwarka ta kawo maka Ramadan basket babu kunya babu tsoron Allah, zaka saka hannunka ka karba, ka danna mana uku. Idan kuma ka san cewar zaka ji kunya ba za ka iya karba ba sai ka gabata, ka irin ka muke so, ka danna mana 4. Mu hada comment section. Barkamu da shan ruwa. To wannan kenan. Wani fata za ku yi wa Aisha Humaira da angonta mawaki Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara din? Wani fata za ku yi mata? Muna addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa idan har ya kasance wannan shine karan ku na farko a shigo a wannan channel din ta mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.